miji ba ki zauna min a gidan naki mijin ki ji daɗin. Ai ni ma nan din gidan ubana ne. Ai shi kenan sai ki ta fama tun da kin ki zaman gidan miji. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can... Ta za ki zauna a gaban su kina kuka? Ai sai Serena ki. Ban gane ba. Banda abinki har akwai wata yar iska da ta isa ta hana ki rawan gaban hanzi ke da gidan ubanki? Ta yaya kenan? Ya kike so na yi? Ke wallahi sha ce. Ta yaya za a yi kina mace baki san maganin matsalar ki ba? Har yanzu ban fahimce ki ba. Nan fa gidan ubanki. Ta yaya za a yi wata katuwa ta same shi da haƙwaransa 30 ta nimta ce za ta raba ki da shi? To wallahi dole ki fito na fito da mace a gidan nan. Idan kuma ba haka ba, to dole ki fita ƙarƙashin ƙasa. Ina fatan dai kin gane. Na kasa gane me kike nufi. Au Allah! To ni dan ta wasa ce aka gaya miki? Ta Ijar. Kin kawo shawara. Aikin banza wai lalle a duwawu. Ran ya kamata a ce na fita ko? Gaskiya ni fita da wuri haka? Gaskiya ni ba yanzu wallahi. Yaya, ina son magana da kai. Wai me ke faruwa ne? Magana nake so in yi da kai. Gaskiya yaya na gaji. Yaya ba zan iya ba. Gaskiya a yi wa mutukan nan hanci ba zai yiwu ba yaya a ce kura da cin bugu gari da kwace kuɗi. Don haka yaya ko me za a yi wai mamaci ya karye. Wai me ke faruwa ne aka kin zo kin tsaya mun ga ka zan gagga sai ka ce dodon ka tantanwa. Yaya gaskiya na gaji. Yawwa
ka yi wa matukan nan hanci, ni da gidan ubana ba zan zama bola juji matattarar ƙazanta ba yaya gaskiya. A'a, wai lafiya me ke faruwa ne? Me ma bai faru ba, me ma bai faru ba, yaya gaskiya ina so ka ja mata kunne, ka mata kashedi. Wannan matan, Sauri take kuma wane ne? Oho, ka mata kashedi. Ina son yaya ka nuna mata cewa ni yar gado ce a cikin gidan nan, ba ta ka haye ba. Don haka wahainiyarta ta kiyayi ramata. In ba haka ba wallahi yaya zan sa dutsen goge kaushi in dirji bakin shegiya don babanta. A haye! Ashe wanda ya mutu zai dawo kenan. Kalle ni da kyau, ni na fi karfin ki da ke ni yarinya. Ni abin ni sai ta Allah yayi don haka kiyaye ni. Yaya kana jin ta ko? Kana jin ta ko yaya? Wallahi ka nuna mata cewa ni yar gado ce a nan gidan. Ba ta ka haye ba yaya. Wallahi in ba haka ba wallahi zan mata dukiya. Hey, to sai me? Idan ke gidan ubanki ne, to ni gidan mijina ne. Ina so kuma in saida miki, bikin magaji baya hana na magajiya. Bari in gaya miki, wannan ai batan basira ne, wai roƙon Allah da goge. Ina abin alfahari da abin da yake namu, ai darajar mace gidan mijinta. Wallahi ƙarya ne, lantana barki ji in gaya miki, ni na ci duhu sai ceto. Haba ku kuwa dan Allah. Wai babu kira to me zai ci gawayi? Ku bakin ku baya shiru kenan? Ku ta faman ihu sai ka ce wasu zakaru? A'a, ki barta. Ina son in nuna mata cewa nan gidan ubana ne. Duk matar ko da ta ce za ta min shamaki da gidan ubana, wallahi sai ya bambance mata aya da tsakuwa. Ƙarya kike yi, ni kuma ina so ki sani ba wacce ta isa ta min iyaka da gidan mijina. Wallahi duk wacce ta min kankara sai ne mata na itace. Wannan ma ai maganar banza ce. Kuma wata kusan ta ko ta kusan. Kuma dole ko ana so ko ba a so dole a ce wa mijin iya baba. Kanki ake ji. Dama idan basira ta kare wa kare yakan daina haushi ya koma tunkuyi. Ni na gode Allah da auren so da kauna ne ni da mijina ba auren hadawa ba. Ke Saude ya ishe ki haka. Kana jin ta ko yaya? Ya isa da Allah. Wallahi ba ku shirya tunda sauran kwana na a gaba. Tunda ku ba ku san annabi ya ba ku ba. Ku je ku ta yi. Kun ga tafiya ta shasha kai kawai. Wata shagiyar da za ta gaya mun ban gaya masa ba, kuma duk tsayin mutum idan ya kai dare ba zai ban tsoro ba, wallahi sai na gaya mishi. Baby, haba usi na usi, baby usi, baby. Haka kuma komai girman jikin mutum ko da ya kai bishiyar kuka bai isa mu rusula mishi ba. Ke tafi su ki fita daga ido na in rufe kin ji ko? A haye. Menene? Haba baby, ai hannunka baya taba ribewa ka yanke ka jefar. Ya za a ka tafi ka bar iyalanka a cikin irin wannan hali? Talatu, ke ce ba uwar jin haka. Ni wallahi ba zan taɓa bari damuwar wani ta taɓa ni ba. Kin gane? In sun ga dama su cinna gidan wuta kafin na dawo. Haba baby. Baby ka tafi? Ai idan kun iya ruwa, to fa ba ku iya laka ba. Ni da ku shege ka fasa a cikin gidan nan da ni kuke zanta. Ka nake jira yi. Talatu nake son gani. Talatu? Talatu nake son gani. Ka san dama Talatu ne? Amma yana son Talatu. To ai shine nake tambaye ka. Bala mijinta Talatu. Oh, dama kai da tsohon mijinta? Ya tsohon mijinta, ni ne mijinta dai. Mijinta? To ani mata ta ce. Ni na aure ta. Kai ka aure ta? Ni na aure ta. Ni bance. Saboda bala'i da masifa, saki ɗaya jan kunne, kai huf ka je ka aure ta. Saboda ka kafi kowa da raba kai ga ayu. Saki ɗaya na mata fa jan kunne. Wannan bai san bol ba. Ko a bol kaga an ba mutum yellow card, jan kunne ne. Sai ya an ba shi yellow ɗaya, yellow biyu, na uku ba shi red card. Yellow card na bata. Shi ne kai ka je ka aure ta saboda ka kafi kowa bala'i. Ka dai sake ta ko? Kai ga ayu. Ka dai sake ta ko? Jan kunne ne. Ka dai sake ta ko? Kai kaga tun muna shaida juna. Fito min da matata. Kaga na dare aure a can bana jin daɗi. Ni Talatu nake so da matata. Kana son ta ka sake ta?
jan kunne ne kana son ta ka sake magauta aikin magauta ne da Allah kaga bawan Allah ba na son wata hayaniya bar mu kofar gida kai kaga wallahi akan wannan yarinyar kotu shari'a ta fi da kai akan wannan yarinyar sai mun shiga kotu da kai ka sako min mata ta ka bani ta tafi kayana na gaya maka Allah in baka makota zan tara maka makota Allah sai mun kotu da kai Zarazu a'a kaga dan garba kana ku da hankali dan garba kana ku da hankali ban yi mamaki ba tunda mahaifinka ya zo daga Zaria aka haife ka na san cewa zai kai kuma ragon banza ragon wofi ka je ka auri mata sai shiga haƙƙinta kake baka iya kare mata haƙƙinta ba kai ai sun gulgulla kai kawai mara aikin yi ni ne rago yanzu da kake gani ma ciki gare ta kai ka mana kai ka kasa komai soko kawai mana ƙarya kake nawa ne naka ne wallahi ƙarya kake nawa ne wallahi zan yi shari'a da kai bar mun kofar ai in ma baka bane zan yi bar mun in dai ciki ne nawa ne tana tuma da wallahi sai Allah wallahi sai Allah ka yayi ni ranka sai baci fa ranka kaga mana kai malam ina tunanin ka fa ina tunanin ka talatu wannan ko ba shi da hankali ne wai kaga Allah sai shiga janna Allah talatu fada talatu zan yi maganin ka fa Allah ka kare zan yi maganin ka fa Allah na fi kawo ka fa na fi kawo ka zan dawo na fi kawo ka fa zan dawo ka fa za mu haɗu ne har da baka dawo ba zan dawo ne kenan wallahi ka shirya ni da ni ko Allah ta mushara da kai Allah ta mushara kuna shirya ko makota kuna ji wallahi ni ne bala ne amma rin da kake baka da hankali wallahi sai mun shirya da kai wanda sai da ka fito baka da hankali wallahi mahaukaci in ma turu ne ni mahaukaci ne kai zaka gani mahaukaci ne soko kawai wani kotu ne sokon banza wani kotu na ka jira ni amma duk inda wannan mutumin ya fito wallahi ba shi da hankali kaga kan ga mu soko to wallahi sai na yi shari'a da wannan yaron da wannan mutumin soko kawai mahaukacin banza ba mutum ke tafi su ki fita daga ido na in rufe kin ji ko a haye keken hawa ko na dinki ai fankan ba ta kilishi wallahi wai tafi su wai me kike takama da shi ne to ai dama idan makawo ya ce ayi wasan jifa to ba shakka dutse ya taka to wallahi bari ku ji ba dutse ba ko wuta ya taka daidai nake da kowace shekiya a jikin ku au Allah to bari ki ji in gaya miki ni lilo ce duk girman kugun mutum zan iya daure shi wai ke tafi su yake takama da shi ne wai me ke damun ki shi fa mutunci madara ne kuma idan ya riga ya zube ba a taba kwasan sa duka ita fa wannan fa kanwar mijinki ne uwa ɗaya uba ɗaya ke gaya mata irin wa'annan magana ke yar kulli bar ta kawai ni nan da ke gani na ishe su riga da wando to sai me da yake cewa kanwar mijina ce ita din kanwar uwata ce tabda amma ke tafi su baki da kunya kanwar mijin taki uwa ɗaya uba ɗaya kike gaya mata irin wa'annan magana to sai me za a yi wanda dama ba a yi ba ko banza kin san ai ta ba sa arki bace domin kuwa ta girme ki kuma duk uwar kurciyar da ba ta da gashi da sunanta ta aikin banza kawai kan uba lalle kin taro ma lami ruwan abincin nata kika zuba ni kika zuba wa ruwan abinci na bara in akwai abin da zaki sai ki ba ma ruwan abinci ke ma idan kika yi min yanzu zan dama ke a gurin nan in miki doka kamar Allah ya aiko ni ƙarya kike wallahi ƙarya ki ta sha ƙarya to ke kuma asuwa wai dan wake a hotel ki dalla gafara ki mutane shiru ba a kasa da ke bane ta ki dauki babban kashi na ce ba za a yi shirin ba na ce ba zan yi ba idan ban yi shirin ba ki sa kwafa ki kulle min baki na ko kuma ki sa min zifi zuge min shi idan ba a rufe miki shi da zugi ba zan rufe miki shi da mugun duka a hayye nanaye to shege ka fasa to ga fili ga mai doki in kin fasa ba ki haifi cikin uwarki da ubanki ba ni kika zuba wa ruwan abinci na bara in akwai wani abin da zaki sai ki idan baki wani abin ba ki kaunar Allah shiga uku inna lillahi kaga haka wai malam kaga haka kaga haka wato da girman ku cacar baki
naki ma bata ishe ku ba sai kun fara da kuwa. Gwani na nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ƙarya kike wallahi sai na tattaki bakin yarinya don ubanta. Dan Allah ku yi haƙuri mana. Ke kuma sai na nuna miki kafin ai ɗaran aka yi kwandi. Ke dama na rade da cikin ki. Ba zan batta ba sai na nuna mata ni ba kan wallasa ba ne. Kai! Wannan da irin shashancin banza ne. Ayya kai. Wallahi sai na baki mamaki. Ai ko yanzu na bi lafiyar jikinki. Dama na gaya miki. Fankan ba ta kilishi. Ba kina ganin cinta ba? Ai gashi nan yanzu kin gani. Ke ba in kina gani da cinta ne ai sai mu koma turmi na biyu. Ya ishe ku haka. Kar ku mai wa mutane gida sai ka ce filin dambe ko filin wrestling kamar yan bori. Ai ko yanzu na yi sama da ke na yi ƙasa da ke kin ji a jikinki. Ƙarya kike wallahi ai ba a san macituwa ba sai miya ta ƙare wallahi. Ya isa kun sani sarai ni ba yaya Usman bane da yarinya za ta raina ni sai in mutu shagen duka a cikin gidan nan. He ƙarya ne wallahi ba wanda ya isa ya dake ni a cikin gidan nan saboda ba shi yake aure na ba. Au, ke har kina da bakin magana dama. To tunda kina ganin damar su bari a bakki da su ko za ki ɗau wani abu a jikinsu ke wuce ɗaki. Ke ma wuce ɗaki. Ke ma idan na isa da ke zo ki wuce. Ku kuwa dama na san ko na gaya muku ba za ku ji ba sai ku je ku ci gaba da yi sai ka ce karnuka. Allah isa wa Ai kuwa idan kuka bari an sha ku masilla. Ƙwarai kuwa, ya za ku bari wasu shegu su zo su ha cikin gidanku su hana ku rawan gaban hantsi. Ke Talatu, wannan fa ba maganar ki bace. Dama me son kake gaya maka gaskiya? Dama ita gaskiya ai gaskiya ce, ko da yake dama duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan lakaɗa wa shegen duka. Ke Talatu, kallanni da kyau ki gani nafi karfin ki ce zaki min rashin kunya. Ba na son ki ce zaki min gugar zana. Ai ni nafi karfin gugar zana, sai dai gugar katanga. Kinga Talatu, ki yi hakuri. Me kike so ki faɗa mata? Oho. Kinga Talatu, zuciyar mutum birninsa ne, kuma Allah ne kaɗai masanin sirrin zuciyar ɗan adam. Ki yi haƙuri, me kike so ki faɗa mata? To ai kowa ya kwana lafiya shi ya so. Duk girman ɗan tsako, masomansa faƙwai ne, kuma kafin ki ga biri ya ganki. Banda shashanci, kina babba a gidan nan, kika bari wannan yarinyar ta rena ki, sai ka ce wanda kika zagi sama? To wallahi in gaya miki, idan baki wasa ba a gidan nan, sai an me da ke kalangu, ke ba ma kalangu ba, sai an me da ke tamkar ta mola a cikin gidan nan, wanne ya buga ki ta nan, wanne ya gara ki ta nan. Yanzu dai kaddara ta riga ta faru, kuma dai kunya dai mun riga mun shata. Talatu na yadda da aikinki, menene mafita? Ai shawara cuta ce, kuma hannu ɗaya baya taɓa maganin ƙazamar miya. Ban gane ba me kike nufi? Ai kowa ya tuba don wuya babu lada, kuma kowa ya gaji to bai saba ba. Ki tabbatar kin rama abin da ta miki, ko kuma ki mata abin da yafi wannan wanda ta miki. Ban gane ba me kike nufi? Ta yaya kenan? Ta yaya? A idan ki dai kina kallon abin da ya faru, yan wannan yarinyar ta bamu kunya. To sai me dan ta baki kunya a cikin jama'a? Ke kuma sai ki sa ai mata korar kare a cikin gidan nan, ta nan ne kadai zaki iya rama abin da ta miki. Irin wannan cin mutunci da ta miki? Talatu, ta yaya kenan? Ta yaya zan kore ta daga cikin gidan nan? Faɗa min in ji ina so. Idan har kina so, zan iya miki alƙawarin yau Saude ba za ta kwana a cikin gidan nan da auren Usman ba. Da ku zan ji daɗin haka. Kwarai kuwa faɗa min don Allah me zan yi aika ta gidan ubanta a yau din nan. Ki kwantar da hankalinki. Ki bani nan da wani lokaci. Auren Saude a cikin gidan nan ki tabbata ya riga da ya zama gawa.
Suna na Laure. Ni ce wanda muka tare gida na gaba da naku kusa da na ƙarshe a layin nan. Ka kawo markade ne? Kina markade ke? Ina markade na siya da shinkafa kwano daya da rabi ko kwano daya. Nawa kike sayan buhun shinkafa? 25,000. Cutan ki ake. Ai miji na dan smuggling ne. Yana shigo da shinkafa. 12,000 ake sai da buhu. Kira miji na ka gaya masa idan zai zo ya tawo da buhu guda 2. Yanzu zan je da ko maka kudi. Allah mai iko. Wai su matan gidan na ba sa fitowa tsakar gida a yi hira da su ko ce ba samudiya ta yi shiru a ɗaki? Rayya, ya rabu kofar nasa kulle. Laura kya tambaye ni da ba zama na suke yi ba. Karfakin sharan nan. La Rayya, tunda muka tare ban taba ganin mijinki ba. Ina kwana? Yawa sannu. Gaskiya kai da can mata. Ta na gode. Ashe wannan dai mijinki. Ai da na zo na karbi tsaraba na aka ce min kun je unguwa. Ko ita ce Lauran ne? Ita ce. Amma dai malam bleaching kake ko? Ke Lauran ne haka? Ba gaskiya na faɗa ba? Qur'ani bleaching yake yi. Akwai ayat tambaya kansa wannan. Ki haƙuri mana bai. Haba gimbiya. Dan Allah ki haƙuri. Kaje? Wallahi an ji kunya. A bari ke karuwar bariki bai kashe auren mutane. Ka tashi dan Allah. Yufu ba kwanan rayya bane. Kwanan murjani amma ka zo nan ka zo ka kwanta. Amma dai ina ganin kaman kwakwalwar kanki ta fara wargajewa ko Laure? Kai. Amma fa na Ki tsoron Allah aljannar ki na ƙasa kafara. In na take Allah ba za ki shiga ba. To idan kafan ya karye fa. Ka sa baki ya bani kudi na. Wace yar iska ce haihuwan tasha renon kwalta ta dau wayan mijina ta kiran take gaya mun bakar magana. Ke ma iya ba waye sa ki dauki kudin ki bata. Ni na ganin sa mutumin kirki ne wo. To ai ba a yaban dan kuturu sai ya shekara 10 da yatsu. To wa ma ya gaya miki? La, kin ga ina cin abincin ki ko? Kin san ido guba. Na gani baki yana so shi ne ɗiba nake tabawa. Na ma kyauta daga ciki. Allah ka ladan ka bare wurin iyaye. An zalunta Allah isa. Ni kike yi wa Allah ya isa? Ki a garin ku ba a sadaka? Na rantse da Allah ba zan yadda ba. Bismillah. Laura! Sine miji na da na kai karba min kudi na. Wai ya jama kwarto! An gama komai sadaki kawai za a kai a kawo maka matarka. Ya za a ina ya wurin aure Laure? Haudin da ke kan yarinyan nan. Haudin ya sauko daga sama roka ya dira akan ka ya wale. Wato nan kuka zo kuka kafa murhun munafurci ke kuma girma da kama ki kira jan sabon kati. Laure ina ce ba. Innan ta ci gidansu. La ilaha illa sannan kuma ya haƙuri kuma Allah ya ji kanshi Allah ya ji kansa Allah sa ya huta wallahi tun ran uku muka so mu zo Assalamu alaikum amin wa alaikum assalam dan Allah cikin kuɗin da ake bayarwa na mutuwan nan nake sa kiranta min 1000 matsala ce ta taso mini amma dai ke dai kam baki da hankali wallahi da ni da ke ko Laura ki ji tsoron Allah ji banza and directed by Abdulhamid Abdulkadir dan Jummai Kabuga. Ba za ka taɓa samuna ba. Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba. Ko da gani sai kai ne ya rage a duniya, ba zan taɓa auren ka ba. Kai! Ƙarya kike yi. Taban ba zai taɓa gushewa ba. Dan da ke cikin ki ɗana ne. Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka bane ba. Akan me zan yadda da ke? Ka yadda da ni. Maƙaryaciya. Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni? Na mutu ne da soyayyaki da abin da yake cikin ki. Hakan yayi miki. Mutuwa ce kadai za ta iya raba da ki. Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah. Ni zan raba ki da shi. Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so? Tafi karfin ka wallahi tallahi. Kar ka sake samun magana a cikin baki. To ai sai mu je ko? Dan Allah ki karbi soyayya ta haka. Kai hakuri ka je ka nemi wata mana. To tabbas zaki mutu. Duka dauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka dauki nauyin muku wannan katatan shiri. Musa a kashe mutum ba abin da za a yi. Wani za a hukunta shi ba.
mu sa a tada gari ba abin da za a yi. Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai dan sanata ne? Muni abin da ya ɓata bar. Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka haka? Alƙawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta rike amana cikin zuciyarta, sai dai irin kun karfin da aka zuciyarta yake kokarin kai ta ga halaka. Duka dauka. Munafuka fito ki gani manyan ki ne suka zo. Tsaya ka jinin ki hau. Ku zo ku tambaya anti ta gaya muku. Zan iya badda kai da iyalinka. Ƙarya kake yi. Idan wani abu kuke bukata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai. Lokacin sa ne ya zo didi da ya mutu. Ba ku san wannan abun zai iya taɓa siyasa ta ba. Shut up! Labari da kuma tsarawa Ukasha Ibrahim, mashirin shirin Isa Koki. Ki daina wannan kukan dan Allah mama. Wai menene ke damun ka? Imam zai iya komai. Ba daidai bane wannan abin da kai. Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya? Wanda ya bada umarni ya faru Ahmed Abdulkadir dan Jimmai Kabuga. Dan Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka. In ya ki karban tayin kuɗi, ai ba zai ki karban tayin mutuwa ba. Wani auren sai mutum ya mutu ake dora. Kuma kana dan musulmi? Duka dauka. Kaga haka, kaga haka, ƙwarai, kaga haka, mai malam kaga haka, kaga haka, mai malam kaga haka. Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba. Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare, kuma inda ba ƙasa nan ake gardaman kokuwa. Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa. Dama ta ya za ya kofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo? Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauki ba. Haba ai farauniya ki har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan? To ai wannan aikin ya zama dole ki bashi ko da ita ce sata ta ƙarshe a duniya. Haka kawai naji ina tausayin ka. Menene abin damuwa don karuwa ka ci amanar ka? Karuwa kuma? Karuwa mana. To sai me dan an zarge mu, a san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani rude? Ta ya ba zan rude ba? Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai bukata. Kada ki sake yin kai hannu jikina da sunan duka. Wannan 'yar tashin da kike gani kashi ɗaya ne da ita. Hajjaju wallahi ki fita daga hanyata. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kina zaton kwace wannan kuɗin abu ne mai sauki? Akwai matukar abu sauki a ciki, a ce muna cikin gidan kofa ta rufe babu dama. Gaskiya mutanen gidan nan sun fara ganin fitarwa a cikin gidan. Ya zama barazana daga rayuwa. Dole ne mu san, dole mu san abu. Wannan ko kun sai da gawar ta ne a wurin matsafa. Matsafa kuma? Mana.